don Allah mu kiyaye mu kula, cutar corona gaskiya ce jama'a. Sai wasu ka ce da ni na faɗi mu kula jama'a, mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Sabuwar cutar nan ta corona kwai ta da hadari in muka auna. Kanta duk lamura ba su gudana, ta matsa wa manya har da ƙanana. Lafiya mu kiyaye da lumana, ƙa'idoji mahaukan su mu zauna. Tazara mu dinga baiwa juna, ta tsawon mita 3 kun ji kirana. Christmas mu saka yin zamu gana, haka kar mu gaza don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. COVID-19 cuta mai illa, da akwai ta kwarai ba watakila. Masana kan tana yi mana shela, bauya aka mu duk inda ta bulla. Daga kan wani za ta yi zalla, sanadin mu'amalar kusa kulla. Mu toshe mata hanya ta malala, dokokin da aka ce kada mu balla. Kare kai da rayuwa za mu yi kalla, addu'a mu ta yi talla ya kau da damuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Ku tsaya ku ji daga yadda ta soma, baraza zafa ta yi ta matsama. Zazzabi mai zafi a jika ta sama, tari atishawa idan da alama. Da yawan kasala din sadema, numfashin kai dinga sassarke ma. Ciwon kirji alama ce na faɗa ma, lamarin na corona abin ba dama. Da ka ji alamomin nan sai ka yi himma, ka kira jami'an lafiya zai fi kyautuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Yi kariya da yawan wanke hannunka, da ruwa da sabulu ka jabinka. Hanzari ku rage gun taɓa fuska, zafi ma in kai killace kanka. Da hannu bar zungwarar hanci da baka, koya ka kula in za baka. Sanadin tana ma iya ɗauka, sai ka ɗau safa ka saka hannunka. Danganin ba alama jikinka, bai zama dalilin baka da ita ɗan uwa. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Wannan sako ne daga kungiyar matasa ta harkar lafiya wato SAIHO da haɗin gwiwar cibiyar gudanar da bincike akan cututtuka masu yaduwa ta Jami'ar Bayero Kano da kuma kungiyar likitocin ARD na asibitin Malam Aminu Kano. Sakon SYHO don kubutar da rayuwa.